zance zai yi kauli soyayya dai nufin kwatance ko kuwa misali kadara ce ba a bada rancanta akwai dalili wanda ya waso rukunsa kaina zai sha jidari littafi ne kafar karatu shi zan karanta hannu shi ne idan rubutu to zan rubuta na shirya za na fara sato domin fahimta soyayya ce ta zama dalili zan yi manaran zuciya kini mata za na baki soyayya ce cikin halitta mai shi so baya shiri da kyashi an ce soyayya kama da dashi hannu baya riɓewa mai shi don haka san gaskiya na kama da akwai kaburi zabi ba a sawa kaza shi doki ya fi kyau da geza hatsar sarki bai rabo da barza to haka ma zuciya ma'auni ce ba su manaran zuciya kini mata za na baki soyayya ce cikin halitta mai juya ruhi sirrin jiki yana zaga jinina kai ka zama abokin zama a dukkan mafarkaina na faɗa duka wuya ko za na fanshe ki da kaina manaran zuciya kini mata za na baki soyayya ce cikin halitta mai juya hali jarina a fannin ƙauna kina kishina cikar burina